Ya, ya di bawah. Saya juga. Komen macam ni. Ya, ya shopping. Bukan kita orang kalau kita ni tak siapa mesti kita. Kedalah ke zoom tu. Don kuasa zai. Don bias bia na yi na mashi wannan advert din. Biya na suka yi. Musu, biya na suka yi. Biya na suka yi na musu advert. Wai zai manager, ya ci water su manager. Yawa, dai. Kawai, It's crazy, baby. Ah, tu. Oh, ya, ada jalan juga.